so a ce na ga wannan saurayin baki. Na kun kiya ko murna baki daya. Ai ga mashin. Haka ne. Yawa baby, da za ku gaisa ne da tsohon saurayin. Wai me haka ne baby? Ko ba ki gane bane, ki daina daga murya. A'a. Wannan bari in miki bayani dan ne a gida. Wannan motan ma shi ce. Na? Shi ce wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kai dama maganar da ka gaya min ƙarya ka zo ka shirya min? Ka ce mahaifiyarka ce ba ta da lafiya na baka daga cikin motoci na baka mota za ka je ka kai ta asibiti? Ashe kai fafa ka toyi? Wallahi amma ka yi haƙuri yalla. Ba magana in yi haƙuri ba. Abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya shine ƙaryar da ka je kai min da mahaifiyarka. Ka san darajar mahaifiya kuwa? Tana daga cikin biyayya da kuma girmama mahaifa. Amma ka zo kai min ƙarya da mahaifiyarka? To ka sani cewa ramin ƙarya a duk inda yake ƙurarre ne. Gaskiya ita take ci ta ɗore da kai har abada cikin daraja da mutunci da kuma kima. Ba wannan ba. Fatima, ai wannan irin shine saurayin da kike da bukata ko? Gashi kuma na ga Allah ya baki shi. Ina ga wannan shine saurayin da ya dace da kai. Abin da nake so da kai shine sakamakon ƙaryar da kai min da mahaifiyarka, na yi suspending ɗinka zuwa wajen aiki. Ba wani abu da za ka yi min ai ba na buƙatar in ga mutumin da zai iya taɓa iyayensa. Kai min ƙarya da mahaifiya fa. Na yi suspending, na dakatar da kai da zuwa gurin aiki har na tsawon wata 3. Kaga Muhammad dan tsaya mana, Muhammad dan tsaya. Kullum mota ta ba ni. Oh baby. Baby wa? Don't worry, mu je kawai. Baby kam don't worry, uwar wa zan je. Ina zan je? Ashe da mun kai makaryaci ne ban sani ba? Wai ne kike daga mu murya? Makaryaci an daga maka murya kai waye? Ashe matsiyaci ne kai ban sani ba. Na ma ba ki da. Ashe kai da mun dan fama ne ni ban sani ba? Wai duk biyayyar da kike mun dama wace? Ina tona ne asiri. Saboda ina da kuɗi. Yanzu duk kawaye na duk kowa na gaya musu cewa zan aure mai mota, ashe kai da an fakiri ne baka da ko keke? Amma gaskiya kai kan Allah wadaran naka ya lalace banza ko dalla tafiya nan ba. Ban gane ba, gaya mana. Na rasa mota kuma na rasa ki? Rasa mahaifiya fa. Na yi suspending, na dakatar da kai da zuwa gurin aiki har na tsawon wata 3. Kaga Muhammad dan tsaya mana, Muhammad dan tsaya. Kullum mota ta ba ni. Oh baby. Baby wa? Don't worry, mu je kawai. Baby kam don't worry, uwar wa zan je. Ina zan je? Ashe da mun kai makaryaci ne ban sani ba? Wai ne kike daga mu murya? Makaryaci an daga maka murya kai waye? Ashe matsiyaci ne kai ban sani ba. Na ma ba ki da. Ashe kai da mun dan fama ne ni ban sani ba? Wai duk biyayyar da kike mun dama wace? Ina tona ne asiri. Saboda ina da kuɗi. Yanzu duk kawaye na duk kowa na gaya musu cewa zan aure mai mota, ashe kai da an fakiri ne baka da ko keke? Amma gaskiya kai kan Allah wadaran naka ya lalace banza ko dalla tafiya nan ba. Ban gane ba, gaya mana. Na rasa mota kuma na rasa ki? Rasa